اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV3 a shirin mu na mu taru mu gyara wanda cibiyar Nasiha Foundation ta dauki nauyin kawo mana. Nake mana sallama idan ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, to dausayi na wato masu umarni da kyakkyawa aiki su yi hani daga mummuna. Yau za mu karanta hadisi na 19, shine wanda ke nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kyakkyawa aiki, ya yi hani daga mummuna, daga wani bawa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sallan shi bata cika ba. Musulun bai kyale shi ba, bai yi shiru ba, sai da ya tabbatar da ya gyara mashi wannan sallah da yake yi ta uslubi mai kyau, wanda mutumin nan ya ji daɗi irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, domin ya tattara masa bayanai yadda ake sallah. Da ni da kai, da ni da ke, da yawa mukan wuce a gida ko wata bakuwa ta shigo gidanmu, ko mu haɗu da ita a masallaci, ko mu haɗu da shi a masallaci, mu ga yana yin sallah ba daidai ba. Sallan nan ba magana ijtihadi a cikinta. Kowa ya san farillan sallah wa'inda duk an yi ittifaki a kansu, ya san sunnoni, ya san mustahabbai. Ya kamata a ce kowane musulmi ya san me ya kamata, yadda ya kamata a yi sallah. So nawa kaga wanda yake sallah wadda bata dace ba, bata yi daidai koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bata yi daidai hadisan da aka rawaito akan sallah ba. Ko kika ga wata tana yin sallah tana koton kurciya, ta duka ta tashi, ko baya cika ruku'i, ko baya cika sujada, ko kuma bai san yadda zai yi kabbar harma ba, ko ya shigo masallaci ya yi kabbar harma a duke, wanda duka ba daidai ba ne. So nawa ka kira shi ka gyara mashi, ko kika kira ta kika gyara mata, kika yi mata lurarwa mai dacewa cikin hikima da za ta iya gane yadda ake yin sallah. To sallah ginshiƙin addini ce. Farko abin da za a tambaye mutum ranar alkiyama bawa shine wannan sallan tashi, ita ce farko abin da za a tambaye shi. So idan an tambaye shi kuma idan aka tambaya aka bincika aka ga sallar nan ta cika, sai mun Allah subhanahu ta'ala ya ce to a sauƙaƙa wa bawa na. Idan aka bata cika sai a ce a duba yana da nafilfili, yana da tawwa'i wanda za a cika ta tashi. Idan sallan ka ta miƙe to alhamdulillah komai yayi daidai. Don haka dole mu bata muhimmanci, wajen iyayenmu, wajen kakanninmu, wajen dattijan da muke tare da su, mutanen da suke ba su yi karatu ba, mu yi sallah, kada mu bar su su yi sallah sabanin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da yana cikin sahabbai ya san suna kallon sallan shi yana yi, amma duk da haka sai da ya hau minbari tsololuwa ya nuna musu, ya yi tsayuwa, ya yi kabbara, ya yi ruku'i, sannan ya gangaro ya zo ƙasa ya yi sujada. Haka ya dinga yi har ya gama sallah. Yake cewa na yi haka ne li ta'lamu salati, domin ku san yadda nake sallah, wa ta'tammu bi, kuma ku koyi da niyyar da kuke sallah ku kwaikwaya. So wannan kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan, amma sai da ya koyar da haka. Bai isa ya shiga gidan liman bai, domin wasu ba za su gan shi ba, sai ya hau minbari yanda kowa zai hango shi, kowa zai ga yanda ya tsayuwa, kowa zai ga kuma bai kushe yana musu lurawa ba a sahunsu, a sallansu, a khushu'insu, kullum yana gyarawa. Su don haka kada mu yarda mu yi shiru mu ce a ai sallah ce, ko kuma iko Allah kaga wani dai kace da yake sallah, wannan sallan ko ta karbu shikenan, maganar da zaka iya kenan, ba za ka kira shi ka gyara mashi ba. Bari mu je yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da wannan bawan Allah. Hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu qala inna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid fa dakhala rajulun fa salla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, sai wani mutum ya shiga yi sallah. فجاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. bayan mutumin ne ya shigo masallaci yayi sallah, sai ya zo yayi wato sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. faradda annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, sai manzo Allah ya mai mashi sallama, ce wa alaikum salam. fa qala irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah ba kai sallah ba. fa salla, mutumin nan ba gaddama ya je ya ƙara yin sallah. ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يزوي قال سلم وجه منزل الله صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فصلي فانك لم تصلي, ko ma ka ce kai sallah domin ba kai sallah ba. ثلاثا so uku manzo mina haka. فقال الذي بعثك بالحق ما احسن غيره فعلمني, shi na rantsi da wanda tuwo ka da gaskiya, wanda ya aiko ka da gaskiya, na rantsi da Allah kenan ban iya wata sallah ban da wannan ba, so ka koya mu. قال siman so yace idza qumta ila as-salati fakabbir, idan ka tashi za ka yi sallah ka tsaya kai kabbara.
thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran sannan karanta abin da ya sauka na qur'ani thumma ka yi ruku'i hatta tatma'inna raki'an har sai ka natsu kana ruku'i kada kana yi ka taso mafi karanci abin da ka ce subhana rabbil azim subhana rabbil azim subhana rabbil azim guda uku malamai suka ce, amma idan kai 7 idan kai 11 idan kai da yawa ko 20 kai ko 50 kai ba laifi ba ne, kana girmama ubangijinka, tsalki ya tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi mai girma abinda kake cewa kenan. sun marfa sannan ka dago daga rukui hatta ta atadila qa'ima sai ka tsayu ka yi tsaye cak ka tsayu daidai fin masjid hatta tatma'inna sajid sannan ka yi sujada har sai ka tsayu a cikin sujada sun marfa hatta tatma'inna jalisa idan ka dago da suna ka zo har sai ka daidaito a zaune fin masjid ka ƙara yin sujada hatta tatma'inna sajida har sai ka natsu a cikin sujadan nan shi ma mafi karanci abin da zaka ce subhana rabbil a'la tsalki ya tabbatar wa ubangiji na wanda yake a'la madaukaki zaka faɗi wannan mafi karanci so 3 idan kai 7 9 11 zuwa sama yayi ƙara girmamawa ne ga ubangijin ka ƙara kusanci ne ƙara wato karaya ne da wato yabo ga Allah subhanahu ta'ala kake yi. thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha manzo Allah yana mashi raka'a daya yace to daga nan duka sauran sallolin ma raka'o'in ka haka zaka yi. al-bukhari muslim wannan hadisin yana da muhimmanci sosai, hadisin da ake cewa hadisin musi salatuhu wato wanda yayi kuskure a cikin sallah shine manzo Allah sallallahu alaihi ma irin wannan gyara. Ya kamata masallaci na da muhimmanci sosai wajen yin aikin umarni da aikin alkhairi, inda zaka zauna masallaci za ga mun kare da dama da zaka iya gyara musamman abin da ya shafi ibada da sallah da shiga masallaci. Ya kamata a ce mutum ya yi tafi a hankali ya bi sannu a hankali kada ya yi tsanani ga wanda yake jahili bai san abin da al'amari yake ba, don haka musallam ya bi shi a hankali har so 3 yana ce mashi ya je ya dawo kuma ƙarshe bawa Allah ne ya ce shi bai san yadda ake sallah ba. don haka kuma dole ka kula da halin wanda kake magana da shi kuma ka yi kokari ka tsaya wajen muhimman abubuwa. Idan muka kula hadisin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi muhimman abubuwan da ya lura cewa mutumin nan baya yi a cikin sallah, don haka sai za ku ga ya ta maimaita mashi tatma'inna ta'tadil, ka natsu ka daidaitu, kamar mutumin nan baya yin natsuwa a cikin sujada, baya natsuwa a ruku'i, baya natsuwa idan ya dago daga ruku'i, baya natsuwa idan ya dago daga sujada, don haka yana yi bir don haka shi sa musulun ne concentrating ya ba da muhimmanci wajen jaddada mashi wa'annan abubuwa. Don haka lokacin da kake mutum gyara ka yi concentrating ga abubuwan da kake ganin sun fi matsala a cikin sallah. Daga cikin fiƙihin mai abun nan mai umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, abin da ya kamata ya kasance yana da fahimta shine yin ƙoƙarin amsa wa mutum sama da abin da yake bukata. Mutumin nan musallar suna kamar lokaci ya ga baya natsuwa ne a cikin sallah, al-i'tidalu wal tuma'nina su ne matsalan shi, amma musallam sai da ya kara mashi da wasu abubuwa waɗanda ya san zai iya bukatar su ma bai san su ba, domin idan ka ga mutum ya jahilci kaza ka ce to kenan kaza ma ya jahilta, to kana iya kara mashi da shi. Ya kamata mu san sallah kamar yadda muka ambata a farkon darasi cewa tana da muhimmanci, ita ce ginshiƙin addini, kuma idan ta gyaru dukkan sauran ibadu za su gyaru. Don haka ya kamata a ce musulmi da kuma mai ihtisabi ya ba ta muhimmanci sosai. Malamai a makaranta da yawa abin yakan bani mamaki lokacin da malamai za ka ga suna zanen yara, suna musu duka akan ba zo da uniform ba, ko ba su sa bajin makaranta ba, ko ba zo da hula ba, ko ba su zo da wani abu wanda makaranta take so. Amma lokacin sallah ya a tara yaran nan, wannan yana wasa wannan yana wasa, su zo su da sallah bigi su gama, ba ruwansu da yaron da bai yi sallah ba. Kana faɗa wa yaro cewa wannan hular da bajin makaranta da school fees da uniform sun fi muhimmanci da daraja a gare shi fiye da wato abin da ya shafi wato ibadar shi. To ya kamata a ce sallah ita muka ba muhimmanci sosai, yara a tabbatar da cewa idan ana makaranta nan ne wuri field da za su koyi sallah
maza su da matan su an turo maka su a islamiyya za su yi azahar wajenka da la'asar, ko za su yi azahar a boko za su yi la'asar a wajenka, wasu har magriba da isha. So nan ne mafi lokacin da suke ɗauka. Don haka ya kamata ka ba da muhimmanci domin generation inda za su taso su zama sun iya sallah. To malamin makaranta, headmaster, aikin mu ne mu tabbatar da cewa mun tsaya mun koya wa yara sallah, kowa cikin su muna kula da shi, muna mashi gyara yadda za a tabbatar da cewa ko da zai taso yana tasowa da sallah ingantacciya wadda Allah subhanahu ta'ala ya yarda da ita kuma wadda yake so. Amma idan ba haka ba za mu wayi gari da yawa daga cikin yaran mu ba su iya sallah ba domin galibi suna makarantar nan, to ko da iyayen su iya sallah ba su da lokacin da suke koya musu sallah, ko za su ga iyayen suna sallah su kwaikwaya. Da asuba la'alla in ƙananan yara ne suna bacci, wasu ba a koya musu zuwa masallaci ba. To don haka makarantar nan ita ce wurin da za a koyar da wannan ibada ta sallah, yaro ya taso da alwala. Don haka kada a fitar da yara alwala su tafi makaranta biyu kawai kowa ya ɗauki buta yadda ya ga dama. Ya kamata a ce an yi group, akwai leader, akwai jagora, ko daga cikin manyan ɗalibai ko kuma nanis wanda su nuna musu ɗaya bayan biyu yadda ake yin alwala aikace, bayan kuma dama sun koyi ta aji. Yawa haka a cikin darussan da ake koya wa yara tun yara suna primary 1 ko primary 2 lokacin da aka san za su yi sallah, to ya kamata a ce ana zuwa da buta alwala a cikin aji ana koya musu practically yadda za su yi alwala. A daina cewa sai an bi darussa sai sun gane farillan alwala nawa ne an karanta, an zo sunnoni sannan su ga iya hadawa da kwakwalwarsu su fitar da abin da ake cewa alwala. A'a, a koya musu alwala aikace, haka sallah aikace, su taso su ji cewa sun san tun cikin masallaci, tun cikin aji za a koya musu muhimmancin sallah, muhimmancin masallaci, natsuwa, nafila idan aka shiga da ambaton Allah da ake yi, a daina wasa. Domin idan an fito filin makarantar da za a yi sallah, idan an fito wato masallacin makarantar da za a yi sallah, ya zama suna da cikakkiyar natsuwa wadda za su yi wannan ibada ta sallah. Wannan zai sa mu tazo da generation wayanda sun iya sallah, suna bauta wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin abu mai muhimmanci a haka sallah, sa wa yaro jin daɗi da kwaɗayinta, haɗa shi da Allah subhanahu wataala, da nuna mashi muhimmancin sallah da alakanta da ubangijin shi, da cewa ita ce hanya wadda yake samun saduwa da samun iso zuwa ga ubangijin shi, ya faɗi bukatocin shi, ya gana da Allah subhanahu wataala. Kuma idan yana yi Allah yana son shi, yana ƙara ƙaunar shi, to sai zama an sa mashi son sallah. Ba ya taso yana ganin sallah wani al'ada ce wadda mutane environment ya wajabta mun na yi ba, idan bai ba za a ɗauke ni mutumin banza, don haka bar in dinga zuwa masallaci in sallah ina kiyaye sallah. A'a, dole ya zama bawa yana jin daɗi cewa lalle sallan nan yana yin ta ne wato akan daidai, kuma akan yana son Allah subhanahu ta'ala wato ya so shi saboda wannan sallah. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Wannan shine karatun mu na wannan mako. Hadisin da muka karanta, manzo Allah sallallahu ya yi umarni da aikin alkhairi, ya yi nuni akan natsuwa a cikin sallah. A hadisin da mun ce manzo Allah sallallahu ya kula mutumin nan kurakuran da yake a cikin sallah. Wani kurakurai ne? Idan muka karanta hadisin nan za a ga cewa manzo ya ba da muhimmanci akan su wanda mutumin ne yake a cikin sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya yi mashi gyara, har ya ce mashi ka koma ka yi sallah har sau biyu ko har sau uku ba ka yi sallah ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.